ni ma littafi ya karanta wannan magana da babanci ne bai ƙarya ne. Jama'a masu kallo da sauraron mu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje wannan dan show din da na dan yi na dan kadan wannan magana da kuka gani ta wannan mutumin gaskiya magana ta uku kenan yana yayi magana daya ban bashi ansa ba, yayi ta biyu ban bashi ansa ba, yayi ta uku. Wannan mutum da kuke gani farko ni ban san shi ba lokacin da muke nayi challenging kiristoci akan magana Council of Nicaea da sauransu da suka rasa ansa. Ban san inda azaman ya samu wannan mutum ba. Za ku je ko yanzu kuka je page shi za ku gan shi ya dauko shi ya dauko bidiyon shi ya sa ya ce yana bukata ni da shi farko ma hoton shi ne da rubutun shi yana so mu debate da shi akan can we trust Muhammad. Da na gani kawai ban kula sa ba. Shi azaman ya tura min ta private, kuma azaman din nan duk sanda ni ne mai magana ta private baya an samu, bai taba kula da ni. Amma an bukatar shi ta tashi zai yi, da bukatar shi ta tashi yana son ni magana da wannan saboda an dauko hanya da za a zagi annabi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da na fahimci duk mutumin da yace can you trust Muhammad, sai naga ai wannan wani abu ne da ake nema na zagi. Sai aka tura mu, sai ne masa reply, kuma na zo na ƙara yi masa a wannan ɗina a page ɗina na ce ba zan yi muƙabala da mutumin da ya ce min can we trust Muhammad ba, kuma yana nesa, kuma ya faɗi yadda za a yi muƙabala a Enugu zan je a yi muƙabala a can yake so mu zauna, amma can we trust Muhammad, kuma a yanda ya rubutun na lura ya yi shi ne irin da wuta. To duk mutumin da ya ce can you trust Muhammad, kaga ai if he didn't trust him he is going to insult my prophet. A kawo topic, na ce a kawo topic na hankali wanda za a iya cewa wannan yana da alaka da magana da abin da za a iya gane cewar hankali wannan zai dauke shi. Na ce ba zan yi ba irin wannan debate din, amma a zaɓi topic da zai zama mai ma'ana, ko a ce can Quran or Bible be trusted? Is Quran word of God or is Bible word of God? Na tura masu, na ce su zaɓa mu zo mu zauna, ni in kare Qur'ani su su kare Bible. Ɗebo duk challenge din da za su zo su turo mana a cikin Alƙur'ani cewar Qur'ani ba magana Allah bace in kare, ni kuma in jefo masu abinda zan jefo masa a Bible su kare cewar ni na ce ba magana Allah bane. Suka iya da wannan, daga nan ban kare kula shi. So yazo ya sake wani bidiyo again na biyu, shi wannan mutumin abin yayi batanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin maganganun da ya rika yi waɗanda daf suke da zagi. Ba zan ce ya zaga ba, amma daf suke da zagi, cin fuska ne da cin mutunci irin yanda makiya a cikin kiristocin mu na arewa suke yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma dan arewa ne, ina jin dan Kaduna ne, pastor ne, yana da coci guda, pastor ne, abokin alzaman ne. So yayi min wannan na biyu, still na ki kula shi. Yazo yayi wani video again, waccan na farko rubutu ne, na biyu yayi video da cin fuska da cin mutunci, na uku ya ƙara video da cin fuska da cin mutunci. Na ga abin nashi yawa yanzu da yayi wannan. Abin da yasa zan kula shi, ni ba zan kula shi ne ba dan maganar da dan zagin da yayi mun. Dan zagin da yayi mun ne ban da matsala. Ai duk zagin da za a yi mun ba za a yi mun irin wanda aka yi mun da azumi ba. Akwai pastor da ya tabbatar mun bayan ya dawo shiryayya hanya yake gaya mun duk cocin da ke arewacin Najeriya a wannan azumin babu cocin da ba tsine mun albarka. Wai wakilin shedan ne aka turo ni. Da an yi wannan duk tsino da za su yi ba za su yi irin wancan ba. To sun yi tsinuwar musulmai kuma sun mun addu'a gani kalau, ba abin da ya same ni. So zagi ni ba shi zai sa in ce zan maida mashi martani ba. Dan zagi na ne wallahi zan iya kyale shi tai. Amma akwai abubuwan da yake yi ne saboda naga ina bin comment din. Idan yayi a wancan lokacin azaman ke daukowa ya sa a cikin page shi, saboda page shi yan arewa ba sa bi. So yanzu yayi sabo sai ya turo pastor mamman ya sa a page shi. Abin da yasa zan zo zan ja wani jallayi ne, ya kamata dole in zo in wannan maganar akan wannan abun. Na san wannan bidiyon da yawa musulmai zai taba ku a zuciya, ku yi hakuri. Ba na sa dan ya taba wani a zuciya bane ba, a'a saboda in gyara ne. Duk mutumin da kaga na kafe shi a video, to kawai ka ce mashi sorry, wallahi sai ya wulakanta kowaye. In dai zan kafe ka a haka in ce in zan tsarge in magana ka, duk abin da ka faɗa insha Allah a cikin 100
in Allah da sai na zubar da 60, kuma 60 din ba wai iya zubarwa ba, zan iya zubar da 100 amma sai na wulakanta ka a 50 dole. Babu zagi ba cin mutunci ba tare da na zage ka ba, insha Allah zan wulakanta ka da bakin ka, zan bari ka wulakanta kanka kamar yadda ne mai gidansu ko ce sauran abokansu, inda shi wannan aboki ne ga marigayi. So ni wannan bidiyo na san mutane ba za su ji daɗin sa ba, amma a yi haƙuri a saurara, a zan yi ne don in kare ƙarerayin da yake, domin akwai mabiya waɗanda suke suna kallo. So wani kaga idan ba a sanar da shi ba ko ba a fahimtar da shi ba, zai iya ɗauka cewa abin da wannan mutumin ke faɗa gaskiya ne. Aljanun da ya shiga Muhammadu ya shige ka da kyau. Qur'ani ya ce, hadisi ya ce, duk mutum da ya fara shiga toilet da safe da kafan dama, ya ce iskoki aljanu suna shige shi, naka sun shige ka. Sai Bukari ya ce, da safe shetan na zo ya ma fisari a hanci. Fisarin da shetan ya yi ma fisari mai kyau ne, babancin da duk. Anan zan dan baka ansa. Saboda ya taɓa irin wannan magana a baya, duk abin da ya magana makamanciyar ta a baya, to zan tsaya zan dan bashi ansa akan ta. Wannan yana magana akan musulmai suna shaƙa ruwa a hanci da sauransu, irin yana mocking, wato mutane musulmai sun zama abin ban dariya. To let me tell you the truth, the most hygienic religion in the faith of earth is Islam. So da haka wannan abin da kaga musulunci na yi, musulunci ne fa yake ba da umarnin a yanke kumba, a aske gashin hammata da sauran abin nan, kai duk wani abu da ya shafi tsafta, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wanda zaka kiyaye da zaka tsaftace jikinka. To abin da ke so ka sani, wai kaga ana alwala, ana shaƙa ruwa, ana fyacewa, saboda ya taɓa irin wannan magana a baya, to shi yasa kamata dan tsaye da in bashi ansa. So a shaƙa ruwa a fyace shine ake wa musulmai dariya da shi. To ka zauna kai, shi yasa mafi akasarin ku tasono ke fara toshe muku kwakwalwa, kuna ja yana shiga ciki. Ai duk duniya duk mutumin da kaga yana shaƙar ruwa yana fyacewa, babu wanda ya kai shi tsaftace hancinsa. Mokin musulmi yake da wannan abin nan. Ka je ka duba in dai ana magana na Islam is the most hygienic religion in the faith of us. Duk duniya babu wani addini da yake da tsafta musulunci, babu shi. Ba faɗa ta bace. So wannan da kake faɗa ba kana mokin kanka ne. Ya ma fisari mai kyau. Addinin ka gashi ba gaskiya cikin addinin ka. Ka zo ka yi ma littafi ƙarya, ka ce Matthew 24 daga 1 zuwa 7, wai a duba za a ga inda ana bin karuwai, za a karuwanci a sama. A wannan da yake magana, although da na bashi ya gama tukunna, ina jin ya kamata in bashi ya gama tukunna sannan in bashi ansa wani, amma dai akwai ansoshi ne da za a bashi. Yana magana ne akan inda yake magana cewar wai mu musulmai inda Pastor Mamman Tasono yake cewa za a ba mu karuwai a lahira. To ni ma na ba su ansa, na ce musu su ma suna da irin wa'annan a lahira. In dai karuwai ne za a ba mu wanda suke magana, to su ma suna da wannan a lahira. To ni kuma tarko na dana musu, manyan ma na so su fada suka ki fadawa, amma duk da haka zai na tsarge su na ba su ansa akan tarkon da na fada musu. Na daya na yi magana ne akan Matthew 25 verse 1 zuwa 7 ne ko 8 ko 9 ne magana. So da na zo faɗar 25 sai na ce 24, amma abinda na faɗa a 25 yake. So kiristocin sun ɗauko wancan na 25 ɗin wanda na faɗa da bakina, suke cewa ai ba haka bane, shine maza ga kwanan bayan nan suka ta fitowa suna ce babanci ne do kai ƙarya baka san Bible ba. Haba da Allah. Wani cikin su ma da yake magana lokacin da na fara karanta Bible, ko Allah ina jin ko wanke kashi bai iya ba. Bible ɗina na farko gashi nan haggam na yi mashi. Wani sanda na sai wannan Bible din, sanda nake aiki da wannan Bible din a cikin su, wani ko wanke kashi bai iya yi ba. Bible ɗina na biyu ka gan shi nan. Na yi Bible a lokacin da nake karatun, da a ce wai duk waɗannan karatun da na yi na Bible, duk wannan lissafin da ne, wai a ce ban gane maganar da na faɗa ba har
saboda ni sakarai ne. To abin da nake so ku faɗa dama shine ni tarko na kafa muku a wurin. Shi dama a magana ake akan mulkin sama, ana kwatanci ne da 'yan mata guda 10 wannan mulkin sama. Na san da kwatanci ne, so nake su fito su ce ba a kwatanci dama a cikin Christianity. Wannan gaba kadai nake jira. To naga manya-manyan giwayen sun leko sai su laɓe, sun san akwai abin da nake nufi. A takaice kada in matse gurin da yawa kafin in je akan magana wannan dan uwanta sonan. Shi abin da nake magana shine mulkin sama kwatanci ne kamar 'yan mata guda 10 wanda za a ba wa innan mutanen a lahira. To duk idan suka ce ba su ɗauki wannan kwatancin da aka ce, an ce kwatanci, in dai ba su yarda da wannan kwatancin ba, gaba ɗaya addinin kiristanci margaya ya rushe. Saboda duk abin da ya kafa addinin kiristanci abu 3 ne zuwa 4: zato, kwatanci, mafarki. Wa'innan abubuwan su ne kadai suka kafa Christianity. Duk Bible duk inda zaka ji an kafa maka an ce maka ai Yesu ai Allah ne, ana son a kira shi da Allah daga kwatanci. Su dauko maka John 1:1, from beginning there was a word and the word was with God and the word was God. Haka zaka ga suna tayi har wani rishi suke. Wannan kwatanci ne, daga farko akwai kalma tana tare da Allah, kalma ta zama Allah. Wannan shine kwatancin farko da zaka ga duk wani Kirista zai zo ya maka akan yana so ya allantar da Yesu. To inda ba a kwatanci hakwa zo ku yi magana a ciki, to kwatanci ne. In naga dama zan iya cewa daga farko akwai tinkiya tana tare da biri, tinkiya ta zama biri, yes kwatanci ne. In naga dama zan iya cewa daga farko akwai biri yana tare da Allah, biri ya zama Allah, kwatanci ne. Babu sunan wanda aka kama an ba na Allah ba, da haka kowanne zai iya kwatanci. A kwatanci ba aka mai da Yesu Allah da kwatance. Shi yasa na ɗauko masu wancan kwatancen mulkin sama dan su ƙaryata. In dai sun ƙaryata wancan, to gaba ɗaya sun ƙaryata Christianity, domin kwatanci ne. Sai mafarki. Duk wanda zai kawo maka yanzu, in ka duba labarin John, mafarki ne. In ka duba magana Bulus, duk mafarki ne. Ƙarya ne, wai sun ce wai Yesu ne ya zo mashi gwada ba wai yana nufin shi din wancan ma gaskiya bane. Da duwan Yesun da suke faɗi da wancan duk ƙarya ce, amma ƙarya akwai wanda tafi wata. Saboda a Bible dai an ce da Yesu so ɗaya zai dawo. To idan kuma sun ce Yesu ya sauko ne yayi magana da Bulus, to kada Kirista ya ƙara kallon mutane ya ce musu ai Yesu na nan dawo, to ya dawo ya dawo. Idan kuma ƙara saukowa yayi magana da John, to shi ma ya zo ya tafi, ya zo so biyu, to kila ina ga dai zai ta zuwa dai ba a san zuwa. Duk da wannan style din idan ka bi rayuwar Kiristoci zaka ga a pasto suna cewa duk mutanen da ke kallon manyan fastoci za ku ga cewa fiye da kashi 70 din fastocin nan ko 60 da wani abu suna cewa sun ga Yesu, sun haɗu da Yesu. Wani ma akwai wanda ya ce ya ga Allah. Duk zan kawo muku lokaci, akwai wasu abubuwa, wasu program da ke son kawo muku wanda ya je magana. Akwai wallahi alazim akwai babban fasto a Najeriya wanda ya ce ya ga Range Rover yana cikin tuki, Allah ya dauke shi ya kai shi can, ya ga Allah da Range Rover a wannan. Duk wannan haukar ta su shi Bulus da lissafin su John din nan, duk a ita aka dauka suke dora doctorate din su. Ba wani abu ne, koyo suke yi. Shi yasa dan naji fasto ya ce min akwai wanda zan kuma ku bi ni bashi ba, zan kawo muku shi saboda wannan program din da ba wanda nake so in yi akai irin wannan abubuwan da ba. Akwai wanda ya ce wallahi Allah ya zo sun haɗu face to face har sun sha shayi da cikin manyan fastocin Najeriya. Wallahi akwai wanda ya ce ya rungumi Allah, ya tambaya ya ka an ce ba a kallon Allah, sun hada ido da shi da Allah. Allah ya ce me kake so? Ya ce ka rungume ni. Ya rungume shi, ya rungume Allah haka. Duk sun koyo ne cikin irin wannan abin da ke cikin wannan littafin da suke kira mai tsarki. Da anan aka koyo wannan abin, saboda duk akwai irin shi, duk irin wannan kwabaci. Kowa ya zo ya ce ya ga Yesu ko ya ga Allah, anan za a dauka a bashi addini ya zo ya wannan. In ba ka ba, me ya kawo Bulus ma a cikin Bible? Me ya kawo Bulus a cikin Bible? Alhaji wanda ke kashe Kiristoci. Kawai ya raina musu wawo, ya je ya mafarki. Amma ba wannan topic din bane, kada ka dauki topic din da nisa, bari in yanke daga nan in ci gaba da wancan. Shi wannan mutumin da ke magana, ayar da yake magana kenan. So da haka wannan ayar da gangan na kawo ta dama dan su yi magana, su ce ba su yadda da kwatanci ba. Ni kuma in gaya masa addinin Christianity gaba ɗayan shi inda ake mai da Allah, duk Bible wallahi babu Allah uku, babu inda aka ce su bauta ma Allah uku. Wallahi duk Bible wallahi babu inda aka ce su bauta ma Trinity. Ƙarya ce wallahi ta magabatan su, kuma na faɗi tarihin ta a baya.
wadda aka kirkira shekara 325 da wucewar Annabi Isa. Ƙarya ce duk Bible tantance challenge din su nake har yanzu sun kasa. Ita ma da kwatanci suka kawo. Kwatancin shine Yesu ya ce ma almajiran shi ma magana John din ce ita ma. Yanda aka ce su je su yi baptism din da sunan Uba, Da, Ruhu mai tsarki, babu wani guri yanzu a ce yanda suka dauke shi a Ubangiji a matsayin shi ko manzo ko Ubangiji ya zo ya samu sahabban shi. Jama'a ina son ku saurari wannan abin da Allah musulmi da kiristoci da ake rena muku hankali, da Allah ku saurari gurin hankali, da Allah ina so ku saurari gurin. Shugaba ne ya samu yaran shi matsayin shi na Yesu, ya samu disciple, ku karanta wannan aya, ya samu sahabban shi ya ce musu ku je ku yi baptisma da sunan Uba, Da, Ruhu mai tsarki. Dan Allah ya kamata su yi ko bai kamata su yi ba jama'a? Wannan tambaya ce. Na san kowa zai ce ai ya kamata su yi. Ba ma ya kamata ba, doka ce ai. Kamar shi Yesu ya ba da wannan umarni ai doka ce. Bai bada ma an zabga mar ƙarya a Bible balle a ce ya bada din ne. To inda suka yi kuskure ina ga ba su me kon su je su rubuta ya bada din. An yi din. Duk Bible daga farkon shi har ƙarshe babu inda disciple din nan a cikin sahabban nan mutum ɗaya yayi baptisma da sunan Uba, Da, Ruhu mai tsarki. Na ce idan suka kawo na zama Kirista. Babu. Kuma ku tsaya, ina so ku saurari gurin nan da kyau, ko inda ake zuwa ƙauye ana rena muku wayo. A ce muku ayi baptisma, a ce muku ayi baptisma da sunan Uba, Da, da Ruhu mai tsarki. Ƙarya ne. Wai shine ya allantar da Allah ukun nan da ake cewa an matse zuwa daya. Duk Bible babu inda aka ce a bauta ma Allah uku. Duk Bible ƙarya ce. Wallahi. Ƙarya ce. So na ce su kawo gurin da aka nuna wa inda shi wannan Yesu ya ba su umarni su je su yi baptisma da sunan Uba, Da, Ruhu mai tsarki. Ya kamata sai tunda sun yi baptisma da yawa bayan type din da aka faɗa na wannan umarnin, ga baptisma din su nan da yawa a cikin Bible, amma babu guri ɗaya rak wanda suka yi baptisma da sunan Uba, Da, Ruhu mai tsarki. Wannan wani irin umarni ne a matsayin shi da suke ce mai Allah ya bada umarni ba abu ba. Kun ga ƙarya ce kenan. Kuma idan ma yayi wa an yi din, to baptisma bauta ce, cewa za a yi an ce ku je ku bauta ma Da, Ruhu mai tsarki, duk ƙarya ce. So amma ba kan topic din nan muke ba. Da haka bari in dawo kan topic din mu ci gaba mu ji abin da ya faɗi. Abin da yasa zan rika yankawa in bada bayani, duk inda ya magana ya kamata in bada bayanin abin da yake nufi da kuma abin da duk bahaushen da ya san gaskiya ya nima littafi ya karanta. Wannan maganar da baban Cine ya yi ƙarya ne, amma mun sani da cewa musulmi za su yi goyo bayan ka, saboda addinin musulunci ya ce zan ku yi ƙarya guda uku. Assalamu alaikum jama'a, nan ma ya kamata in faɗa abin da suka yi. Shi yasa na ce ƙara rika ba su ansa, in ba ka ba san me zai ci gaba da faɗa gaba ba. Mabiya da suke kallon shi, wanda tunda ƴan arewan mu ne dama suke ɗauko bidiyon shi su sa, dan mu bai da mabiya a arewa. Kuma yana da su ba musulmai bane ba, kuma ba wai abin nan bane ba. To yana yawan abin nan, yana can mabiyan shi shine sai ya turo wa mabiyan mu. Nan gurin wanda yake turo ma can lokacin azaman ne. Yanzu babu azaman, yanzu Pastor Mamman Tasono yake turo ma, shi ke fara sawa sannan yaran su yi kofi su ci gaba da ɗorawa. To sun yi ma annabi ƙarya sallallahu alaihi wasallam cewa wai ya ba da dama wai a yi ƙarya guda uku a kullum. Abin da nake so da ku, daga kai zuwa shi Mamman Tasono, kai Mamman Tasono, kai musamman kai, dan kai kake an so bidiyo yanzu ka zo ka sa. Da kai da shi, duk wanda ya kawo wata aya a Alƙur'ani ko wani hadisi ingantacce wanda aka ce annabi ya ba musulmi dama su yi ƙarya guda uku a kullum, na zama Kirista. Wannan fushi ake zuwa a yaudar mutanen ƙauyuka da su, ana ɓata wa addinin musulunci suna. Ƙara mu riƙa magana, ba zai yiwu ba, muna ji. Shi yasa daban ne in riƙa bashi ansa ba, amma naga tunda ana da yanzu ya ɗauko ku je pejin Pastor Mamman za ku ya sa bidiyon, yaran su ba sun sa, sai mutane su riƙa ɗauka gaske ne ana yi wa addinin mu ƙarya, muna kallo. Ba zai yiwu ba mu kwanta. In mun bada ansa kuma wasu su rika kira su rika cewa wai da Allah mu rabu da mutanen nan, saboda me za mu rabu da su, suna mu addinin mu ƙarya? Ai ba zai yiwu ba. Mutum in ya hauka mu za mu ba shi ansa ta hankali. Ni matsala ta ba zan mai abu ba hujja. Shine kawai bambanci na da shi. Je zuwa. Wannan ƙarya guda uku ne ya nuna da ƙarya mai sabi kenan. Shine baban Cine tuna yi, saboda mutum nan bai da adalci, bai da hikima, bai da ilimi, bai san komai ba. Gashi ka gan shi ya rame kaman busheshen kifi.
bai da amfani sai ƙarya kawai ka baje ƙarya ya ramar da kai ka duba yadda ka rame a baje ƙarya kawai babu wanda ya kai ka ƙarya a nan a duk gaba ɗayan Najeriya kai ma ake ƙarya wanda kowa na karanta ya gani ba ni kadai bane akwai wani makarecin nan annabinka bai da gaskiya aljanu ya shige shi ya zona ya ba shi sako nan ma kamata in baka ansa ya kamata in bashi ansa nan jama'a assalamu alaikum wannan gaba da kuka gani ita ma ya faɗe ta a baya cewar wai annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika jibril ya zo ya bashi sako a cikin kogo so don haka wannan kogon hira da aka zo aka bashi sako a yanda ya faɗa cewar babu shaida babu witness babu eye witness don haka aljanu ne a faɗar shi fa a faɗar shi abin da yake jingina wa annabin ya kamata in gyara mashi wannan aljanu ne tunda babu shaida matsalar su a faɗi shaida mutum biyu ko ɗaya wanda ya ga sanda mala'ika ya zo same shi in dai babu shaida to aljanu ne suka same shi ƙarya ce to da Allah ku yi haƙuri jama'a zan bashi ansa kuma ni ka san mutum ya bada ansa ta hankali ka bashi daidai da irin ta hankali in ma ta hauka yayi ka dauko ta hankalin ka dan jona mashi sai ya gane abin da ake nufi to zan bashi ansa irin yadda ya tunani tunda jama'a abu shine yake magana dan yayi wannan magana a baya akan ita yake dora za ku je na yawan cewa annabi mu aljanu sun shiga jikin shi kuma mabiya na kallo sai su dauka haka to magana ake ana buƙatar shaida ko ku Mr. Fasto tunda Fasto ne shi Fasto kana buƙatar shaida idan babu shaida kuwa to magana ta gaskiya a tsarin da kuka zo da shi cewar magana a annabi sallallahu alaihi wasallam ko aljanu ne ko ƙarya ne ko ai magana ake ta shaida to alhamdulillah wannan abu ya min daɗi wallahi kuma in dai wannan magana ce to ni ma zan dan iya kawo maku makamanciyarta sai mu tsaya mu gani daidai ne ko ba daidai bane yanzu lokacin da mala'ika ya je gurin Mary ya rufa ta din nan da ta zo ta ce ma mutane mala'ika ne suka ce a wani soja ne tsohon soja ne ya yi mata ciki akwai shaida lokacin da mala'ikan ya zo ya same ta akwai wani mutum ɗaya da ya taɓa gani a Bible akwai shaida lokacin da mala'ika ya zo wurinta shi lokacin da za a sa Allah ku a cikin cikinta akwai shaida ana baka ansa ne daidai da irin maganar ka ba zagi bane ba irin tambayar da kai mun ce na mai damu da cikin Bible din akwai shaida mutum ɗaya da aka samu ya gani cewar lokacin da za a sa Allah ku a cikin cikinta da ta yi kilemin da bakinta cewar an sa mata wannan Allah akwai shaida a cikin nan iri ɗaya ne da namu in dai akwai shaida to kuma babu shaida idan dai rashin shaidar waccan ta da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to wannan rashin shaidar ma kun ga to sai a binciki shi Yesu gano waye baban shi dan shaida iri ɗaya ce in dai waccan shaidar ba ta yi to duk ɗaya shaida wannan in dai waccan shaidar ba ta ba da annabta shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba saboda babu witness duk iri ɗaya ne da wannan ma ba shaida kun ga tuhumar da Yahudawa suke muku cewar a nemo baban shi kun ga ta duk iri ɗaya ce ni ba zagi ne ba cin mutunci Yahudawa suka faɗa kuma magana ce ta shaida kuma babu shaida mutum ɗaya da ya taɓa gani abinda kuke faɗa cewar lallai ne an provide shaida sannan annabta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta tabbata sannan ya tabbata annabi sannan ya tabbata an mashi annabta idan babu shaida aljanu ne suka shiga a jikin manzanmu wannan kilimin din kuka yi manzanmu ba ni da kamar shi wallahi azimu ban da kamar shi kare ka ce uwata da ubana aljanu ne suka haife su kare ka kalli uwata ka ce mata aljanu ne suka haife ta ba ta da iyaye ko ubana aljanu ne ba su da iyaye suka shige su ka kalli annabi na ce saboda babu shaida aljanu ne suka shige shi suka bashi wahayi to iya ansar da zan iya baka ita ce kadai wannan Bible din duk cikin sa ba a samu shaida mutum ɗaya da ya ga lokacin da mala'ika dan ku na ku labarin ma ya bambanta da namu mala'ikan rufe ta yi fa ya hukanta ana ku haukan babu mala'ika babu mutum ɗaya da ya gani a shaida ba ta da shaida mutum ɗaya in dai rashin shaidar
wannan ne yasa kuka ce aljanu ne suka hawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to wannan rashin shaida shi yasa aka samu na ku yesun ku ba a san uban shi ba shine iya ansar da zan iya baka ji gaba aga babanci da kai da Allah da ba ku da babanci a ne wanda zai dame ma yana zaba inda zai kwanta yana zaba abincin da zai ci amma ke baka san ma maganar da zaka yi ba ka zo ka duba littafi sai kai ma littafi babban karya Allah da wannan ka faɗa mu ai an kame an abarta a cikin littafi amma gajin sama zai karwace a cikin littafi Michael ba shi nan a wurin bai nuna haka ba ya nuna da cewa baka da gaskiya kuma mai saurare ka ma irin ka ne mai saurare ka irin ka ne ka duba addinin ka ya zaban da kai baka iya ka rufe addinin ka ba duk karya da ke a cikin addinin musulunci ko ya kai ka rufe shi zan mu fitar da shi ku bude ai mun ba ku dama in dai akwai ƙarya ga Qur'anin nan duk ƙarya da kuka gani ba sharri ba in kun sharri za mu fito mu bude muku ni matsalar ku da matsala ta da ku shine duk abin da na faɗa a Bible ɗinku na ce kaza ne sai ku ce na zagi Bible ko na zage su iya abin da za ku ke faɗi kenan mu ba za mu ce ka zagi in kaga ku bakin ku rawa yake kokari kuke yi ku rika zagin ku rika kokarin za ku zagi addinin mu ko za ku zagi annabin mu duk wannan shi kuke kokarin yi yanzu wannan ansar da na baka da irin tambayar da kai ce yasa na baka ita amma ba ita kamata in baka amma irin haukan da kake tunani irin tunanin da kake da shi na baka ansa da shi kuma ka je ka warware in zai warware maka na san wallahi baka iya warware shi sai dai ka koma gefe ɗaya kai shi so Allah shi kiyaye za mu fitar da su duka ƙarya da suke a cikin addinin musulunci za mu fitar da su duka babanci da du ai ƴan uwanka ma na can da shi wanda ka tura mu bidiyon yake taya kasawa da su wa'ancan ƴan zagwadodon duk suna can Nijar ai sun ɗauko Qur'ani wai suna mai filla kai Allah ya ba mu sa'a za a ji magana ku gama ai Qur'ani ai shi Allah ne yake tsare da shi wallahi babu abin da za ku iya da Qur'ani ku gama abin ku za ku samu ansa za mu ba ku ansa wallahi ko malamin ba su shigo ba mun ba ku ansa balle ma malamin za su shigo tunda kun dawo bangaren Qur'ani ne yanzu ai kuke so ku digima ba za ku huta ba Allah na kiran ka gaskiya shauran da zan baka kamin ka zama mutum mai amfani mai daraja ga matanka ga yayanka ga yawanka ka karba Yesu ya zama mai cetonka ya sa kana rane kowanne rana ya sa kana zama kamar wani to kana so in karbe su kuma kake wa'azin da fada yanzu haka Christianity nuna muku haka aka koya muku rika yi kenan ai abin da ya kamata ka yi sai kai mun maganganu kuma ka kai ƙarya ka in kama ka kai ƙarya kai wa annabi na ƙarya ka in kama ka kayi wa littafi na ƙarya ka in kama ka ni kayi min ƙarya ko kai min sharri ai in kana so in bi ka ai kai min magana ta hankali ta fahimta wanda zan bi ka aladdin da baya zaban abincin ce gaskiya ka karba Yesu ya zama mai ceton ka abin da zai cice ka kenan gaba daya ai ni na karbe su wallahi tallahi na karbe su a matsayin annabi ai na ma fi ka san shi wallahi ni na fi ka san Yesu dan ni yanzu nan in kaga musulmi babu wani musulmi da zai cika musulmi sai ya yarda da annabta annabi Isa Yesu da kuke magana ai na karbe Yesu ai ina tare da shi yana cikin Qur'anin nan da ka gani ai ba na wasa da shi na karbe shi amma ba a matsayin abun bautawa saboda ka karba Yesu bayan da zai ka zo na kana ƙarya Yesu ya hana mu ƙarya amma Muhammadu ya ce zaka iya kai ƙarya shi yasa kana ƙaryan nan saboda Muhammadu ya koya maka Allah Larabawa Muhammadu ya koya maka duk ƙarya shi bai taba cewa shi Allah bane duk zage-zagen da zaka yi da abin da zaka yi ka ta yi dai amma inda za ku mai da wanda za ku mai da Allah ku mai da Allah amma shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ba Allah bane kuma da kamar da nake gaya maka cewar da nazo karanta Matthew 25 a bakina kuma na ce mata 24 na karanta 25 din dan adam ne zan iya ajizanci zan iya ajizi ne zan iya yin mantuwa wannan shine abin da za ku ce kun taba kama ni da shi kan a rayuwarku zan ce kamar mutum zai karanta aya ta 5 sai ya ce wannan abin aya ta 4 ce sai kuma ya karanta ta 5 da ban tsaya na duba littafin ba da na bude ma ba zan abin nan ba
amma kuskure da haka duk dan adam, ina so in nuna muku, duk dan adam yana iya yin kuskure in dai a matsayin ka na bil adama ne zaka iya yin kuskure, kuma ba wacce ne da in yi kuskure ba addinin musulunci ne kuskure. Bambanci na da ku shine in an same ni da kuskure ina zan iya ɗaukar kuskure, amma ba kuskure ne na fa abin da na faɗa ba, a'a lamba ce da haka dan adam ne ni zan iya kuskure. Idan da ba a kuskure to da kai ma idan ka je ka duba ko mantuwa, in ce mantuwa ne, mantuwa idan da ba a mantuwa to ai abin naka da hayance maka in ka duba da kuma ba za in ka shiga Bible ai da haika fito ka ce mun to an gaishe ni mantuwar ta karama ce. Domin Yesu da kake magana ya tafi yana jin yunwa, Yesu yana jin yunwa a cikin shi, yunwa ta dame shi, yana jin yunwa, ya hango iccen ɓaure, ya tafi da sauri wurin iccen ɓauren nan ya ciro ƴaƴan ya ce, yana zuwa sai ya ga ba lokacin shi bane, kamar yana yin ƴaƴa da rani, shi kuma ya je gurin da damina. To kaga a matsayin shi na ɗan adam taka shi yayi mantuwa, ni ma zan yi, ɗan adam ne shi, ni ma ɗan adam ne, a matsayin shi na ɗan adam ni ma ɗan adam zan iya mantuwa. Idan har wanda kake tunanin kamar da Allah ya yi mantuwa, to kuma dan ni baban ce na yi mantuwa me na faɗa. Abin da na yi tunani ni shine anan na ɗauka za ku ɗauko bidiyo na ne ku kafe ku warware ni, haka nake yi muku, sai ku ce wuri kaza babanci ne, nan gurin ƙarya kai, nan gurin kaza kai, nan ko mantuwa kai. Mantuwa kuwa kowa zai iya yin ta, Allah ne kadai baya mantuwa. Shi yasa wannan kadai ya tabbatar maka da Yesu ba Allah bane, tunda har ya je ya manta da bishiyar nan ba lokacin ta bane, kuma bai sani ba ma, bai ma san lokacin ƴaƴanta ba ko lokacin ƴaƴanta ne ba, bai sani ba. Da inda ya sani ba zai je kuma ya je abin nan ba, a matsayin shi na dan adam ne. Yanzu Allah na mantuwa? Ai Alhaji wallahi ba zan yi aiki ba zan yi aiki ma a duniya ba. Abu uku ko hudu in Allah ya yi su kawai shargalla zan yi a duniya, in dai Allah na da abu guda hudu to zan yi shargalla a duniya, lahira na shiga aljanna ko ana so ko ba so. In dai Allah na da abu guda hudu ba zan yi komai ba zan bauta mishi ba. In dai yana da mantuwa irin wanda ni nayi, irin wanda ya siye shi ma, in yana jin yunwa kaga zai tafi kashi. Idan yana in yana mantuwa, in yana jin yunwa, in yana bacci, in dai zai je kashi, to ranar lahira gurin hisabi me zai wahalar da ni? Kawai tsaya zan intamin, billahi ladhi intamin din shi lokacin da ya ji yunwa ya tashi ya tafi in shige aljanna, na rantsi Allah yana shiga. Da ya tafi to yana mana hisabi, in zauna yana mana hisabin yana zaune, billahi ladhi da yunwa ta ɗebe shi ya tafi cin abinci, na rantsi Allah zan in shiga aljanna. Zanga zan hada in tare wasu mutane mu ce ku mu ware nan, da ya ware ya tafi cin abinci mu shige. Idan ya ki tafiya cin abinci sai aka kawo mashi gurin, zan jira ya tafi kashi. Idan ya sa aka kawo mai foye kashi a gurin, dan in dai Allah na wannan abun hudu dole fa ta yi su, bai isa ya zauna yana wannan abun bai yi su ba, wallahi dole ya yi. Duk Allah da ke kashi wallahi dole ya yi kashin, duk Allah da ke cin abinci wallahi dole ya ci abincin. Wallahi a lahira ba zan yi wahala ba, tsayuwa zan yi, na rantsi da Allah wallahi sai na shiga aljanna. Idan Allah na bacci ai Alhaji zance ya kare, Allah ya bacci wallahi na shiga aljanna. Allah na baccin to yanzu kaga ai shi yasa na bacci, inda ya tabbata ma ba Allah bane. Alhaji idan ka je ka duba Markus sura ta 4 aya ta 38 za ga cewar Yesu kuwa yana daga ƙarshen jirgi, daga ƙarshen bayan jirgi ya kwanta yayi haka yana bacci. Shine sabon shi suka tashe shi, suka tada shi, ya farga firgice, ya farga firgigi, suka ce mashi gashi can kana bacci ya mai gida, gashi za mu halaka. To dan Allah da annabi mutumin da yake bacci, to a lahira Qur'ani jira zan in kwana nawa za a yi, na san dole yayi bacci, yana fara gengedi wallahi kamar wucewa fijo na shiga aljanna. Haka babu yanda za a yi mutum a ce ya san wannan littafin na Bible, ya san Bible, ya san me ke cikin Bible, wai ka ji ya ce maka wannan mutumin, wai ka ji ya bude baki ya ce maka wai Yesu Allah ne. Mu ci gaba aje. Kake
Shasa Muhammadu bai zai zama Allah duniya ba, bai zai zama prophet na duniya. Dama shi bai ce Allah bane, na gaya maka tun da. Zai zama Allah ne ga Larabawa. Jama'a mutumin nan wallahi ya samu matsala. Allah shi kiyaye, ci gaba. Ka gane ko, saboda haka kai lura. In ka kara zage, ka ƙarya ga littafi, zamu fita mu zage ka, mu zage annabinka. Kai wallahi nan gurin jallayi ne. To dama na ɗaya daga cikin abin da yasa na yi ma wannan bidiyon, saboda na ga tuntuni ka kamo akwai ma inda ka ci mutuncin annabin kaca na gani, amma dai ba na son in biye maka in baka ansa, na ga ka kasa tsayawa ne. Abun magana anan shine kai dai ba mu da fejin ka, inda babin ka muke ba. Kana takama ina ji kana zama ko a Fatakwal ne ko menene aka ce ne, or dai whatever inda kake zama. To abin nufi dai anan shine idan kai bidiyon mun san suwa suke saka, wallahi tallahi billahi zahirin tsuwa ta musulmi, wallahi tallahi wannan pastor Mamman Tasono da kai niki, wallahi tallahi a rayuwa ta yanzu ni bana fatan wai wani abu na masifa ya same ka in dai ba kai ka dora maka kanka ba. Amma wannan fastan da kai kake dauko bidiyon shi daga kudu in yayo ya turo maka ka zo kai televising a arewa, wallahi duk da ya zagi annabi ya turo maka, wallahi tallahi akan ka za mu dauki hukunci. Wannan red light din wallahi yana nan, wannan gam ne wannan layin fa, kai shi ya finci ko na shigo fa, wannan layin yana nan gam. Wallahi tallahi duk da ya bidiyo ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka dauko shi ka fara posting a arewacin Najeriya, wallahi tallahi wallahi sai mun yi declaring ɗinka. Ka kuma rubuta ka je duk alƙalin da zaka kai mawa Najeriya ka rubuta ka je. Ɗauko ɗin banza ka kai ma, ba ɗauko ba ka kai ma duk uban da zaka kai mawa a Najeriya. Nan gurin ma ni mahaukaci ne, nan a ce mun ma ban da hankali. Duk uban da za a kai mu ƙara ka kai mu wannan magana ka kai mashi. Na rantse da Allah duk da wannan mutumin yayi bidiyo ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya turo maka ka fara posting dan kai da maka yanzu da a zaman nake posting abubuwan shi, yanzu kai ne ke yi. Duk abin da zai faɗa akan addini wannan challenge ne, za mu zauna mu ta bugawa. Kamar ni zagi na wallahi shi bai ma damu na. Challenge na addini ku challenge alqur'ani duk wannan ba matsala bane ba, za mu iya zuwa mu kare in muna da abin karewa. Duk wannan bai zama laifi ba, amma kai taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar ya kuskura, saboda yana ganin yana can ne, yana nesa, shi ba abin da zai same shi. In yayi Pastor Mamman ya sa a fejin shi can shi kadai ba kai ka sa ba, bai shafe ka ba. Amma mun san tunda kuke alaka, ku yake magana, tunda kaga ko muƙabalar da yace mi Pastor Azzaman ya shiga tsakanin mu, kuma da bakin sa ma ya faɗi ya ce Azzaman ne zai mana alƙalanci, haka ma ya faɗi, har na ce to alƙalancin babu, ina dariya ma na ce wannan alƙalancin babu adalci. To yanzu kai ne mai ɗan so bidiyon shi da kai kuke communicating, wallahi in ya kuskura shi ba za mu gan shi ba, kuma shi ma ba barin shi zani ba. A wallahi ƙarya yake, hoton shi za mu sa, wallahi za mu baza shi ko ina yake. Amma abin da yasa kai kake kawo maganganun shi arewa, ba wanda ya san shi anan. Faston shi can a kudu yake faston shi, babu wanda ya san shi anan. Amma matsayin shi ne ya kare addini ko ya wa'azi ko ya faɗi wani abu akan addinin mu yana da dama. Ga shawara da zan baka Mr. Pastor, wannan ita ce magana ta ƙarshe. Ina sa ran za ta iya maka amfani. Wato wannan shawara zan baka Pastor ita ce, yanzu idan na ce ka nemi littattafan addinin musulunci wanda za su gane da kai gaskiya a yanzu ba yadda za ka yi ba. Amma da ke matsalar ka ba ma ta magana addinin ba ce, ta magana kwakwalwa ce. Ina kokarin zan baka wata shawara ne yadda za ka yi, maybe ka refreshing kwakwalwa ka, maybe ka dawo normal ma kafin ka san yadda za ka yi ka tafi ka nemi addini. Because yanzu kai a yanzu haka magana tunanin ka nemi addini aka ma ai still matsala ce, saboda kan na da dan damuwa. Because the way yanda kake magana da yanda kake abubuwanka, akwai littafi naku ne na Kiristoci, kungiyoyinku ne na Kiristoci, akwai Watchtower Bible Tract Association wanda ke New York, su suke da wannan littafin. Wannan littafin yawa akwai littafi da zan maka recommending da ya kamata ka nema naku na Kiristoci.
wanda yake cewa is there a creator who care about us? Is there creator who care about us? Idan ka nemi wannan littafin, ka ɗauko ka buɗe page, ka nemi page na 54. In ka nemi page na 54, daga nan zuwa na 61 insha Allah za ka gane matsalolinka, domin nan magana ce ake ta kokowa da masu irin hali irin naka, mutumin da wani abu za a yi mashi wani abu wanda aka gaya mashi gaskiya ko aka yi mai wani abu na bacin rai, maimakon ya je ya duba abin ya gaya zai bada ansa daidai da wannan abin, a'a abin da yake tunani sai ya je kawai sai irin na gwaggon biri, F kenan ta gwaggon biri kawai ya ta faɗa, saboda gwaggon biri shine abin wanda idan ya dawo gida wani ya kawo ma matar shi abinci misali a cikin gwaggon biri, ko ya kawo ma ƴaƴan shi abinci ya ba su, garin fita ya taka ɗaya, maimakon ya ji magana kawo abincin da yi, kawai taka ɗayan nan da ya da shi zai je ya dinga masifa kawai da shi. Shine wannan kwatancin da wasu professors suka yi a cikin wannan littafi naku, is there a creator who care about us? Kuma in ka neme shi, ban san ko akwai shi ba online dai, amma ana sai da shi, na san a wurin da ake sai da makarantu na Bible suna sai da shi saboda sun san cewa suna da mutane masu irin ka, so ina jin shi za su ke sai da su saboda su dan saita musu hama. To bari in gwada ma littafin, ina jin ina da shi, is there a creator who care about us? Ta nan gurin, yawwa, is there a creator? Wannan littafin na fi shekara 16 da mallakarsa, ka gan shi nan ga title ɗinsa, is there a creator who care about us? Kuma littafi naku ne ba namu bane. Publishers ɗin kaga sunansu, kaga sunan publishers ɗin, yawwa, a wannan layin na tsakiya, duk da dai yanzu abin yayi ƙananan rubutu, gashi nan wannan su ne publishers ɗin, za ka gan su a America suke. Akwai Watchtower Bible Tract Society wanda suke a New York, akwai International Bible Student Association su ma a nan da suna a New York. So wannan shawarar zan baka kenan, ka nemi wannan littafin zai baka ansa. Ni ba zagin ka nake ba, ko ba zagin ka zan yi ba, amma ina baka shawara cewa duk wani abu da wannan littafin ya kamanta da gwaggon biri, duk wani abu da behavior da gwaggon biri yake yi, idan an yi mashi abu ko an bata mashi rai, shi kai a wannan bidiyon naka, babu bambanci. Amma ni na yi maka ne da hujja, kuma na baka dama ka je ka karanta, idan ka ga cewar abin da kai bai daidai da abin da gwaggon biri ke yi ba irin ku ake yin magana ba. Kuma na gaya ma, idan ka je ka nemi peji na 56, peji na 56 zuwa 60, a nan za ka samu duk gyaran matsalar ka da kake so ka yi. A gan shi nan, idan ka duba za ka gan shi gashi nan da hoton kwakwalwa, kuma za ka ga hoton kwakwalwa, to za ka ga wadan paragraph din farko an rubuta maka being far different from apes and other animals. Being far different from apes and other animals. Littafin ku ne na coci. Wannan ya fassara ka gaba daya, duk abin da kake yana cikin wannan littafin. Ina jin mutane ne wanda suka san irin halin ku suke maka, so ni ba zagin ka ne ba, amma ina mai tabbatar maka dai duk ɗabi'un da aka faɗi gwaggon biri na da su, wurin rashin natsuwa a wurin magana, da wurin rashin kawo hujja, an kawo ma matar shi abinci, an taka ɗan shi ya tafi faɗa ba tare da ya tunanin an ba ɗan shi abinci ba, so duk su kai. So ina baka shawara ne ka nemi littafin. Ni yanzu ban san ko akwai shi wallahi ko wallahi ban sani ba, saboda yawanci yanzu ina ce muku nema wallahi ma za ku ga kamar ina muku, to yanzu kare rika ɗauko littattafan ina baku, wanda babu kuma in ce muku je ku nema. Ka je ka nemi wani littafin duk inda manyan Bible school suke, to za ka same shi. Ni lokacin na jin a Ibadan aka siyo min wannan littafin, Ibadan ne, so sai ka bada ka je ka nemo maka, domin maybe zai iya taimaka maka a ta fannin
abubuwanka da kake yi, saboda ita rayuwa gwagwarmaya irin wannan ba za ta yi ba research. Kawai na baka iya wannan shawara ka je ka duba. Wa hadha akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.